Allah gafarta ma fantami. Fantami yace hadisin nan na fantami kullu shi a cikin zuciyata. Kun san fantami ko? Ministan gwamnatin tarayya. Fantami yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sadda duk azzalumi yayi zalunci an ka ji tsoron kallon idanunsa a ce kai zalunci yace manzon Allah ya ce mutun ya kasance karkashin kasa yafi alheri bisa a ce kana saman kasa. Yace don haka shi fantami kada Allah ya kai shi ranar da za a yi zalunci shi fantami ya ji tsoron cewa an yi zalunci to in bai ce ba ka kwatantar da hankalinka abokinka Bello ya ba ya dauke ma na faɗi ni a yi zalunci wa'azi ba farlu kifaya bane mun dauke musul da fantamin da wadu da mai faɗi da wanda bai kowa na dauke ma kowa duk abin da za a yi kuma a zo a yi mini na faɗi an yi zalunci an yi zalunci ko ba a yi ba an yi zalunci nace Allah ka isan muna Allah ya isa bari to wasu sasa su shakar karo yan jira an kan mai akai da lahira to ko a jewa ne saboda in kuma saukowa ƙasa an kan mintun da kayan uban wani dauka ga barayi nan wai kamata aka ba barawo ba ga barayi nan da sace mana biliyoyi ko da an ka ba su mukamai a te code of conduct bureau a dauko abubuwan da sun form din da sun ka cika na code of conduct bureau abin da sun ka mallaka aga abin da sun ka mallaka yanzu ina sun ka zamu kuɗin su ya kamata a ce an kama barayin nan da an zagaye da Buhari wannan da an zagaye duk zagaye da shi barayi ne barayi ne ko barayi bane barayi ne in ana musu akan me in hudi satar da sun kai rubuce muke da ita mu ba wai heya sai evidence ba kuma su sun kawadi da bakunan su ga mutun nan ko da ya hau bai mallake komi ba amma yanzu ga ana kaddarori na billions of naira to ina ka samu su in ba kuɗin mu bane kuɗin wane ne da uba kuɗin su da owayen sun kuma do sun ka ba musu gado don mu san gado kuɗin sun kai to ku yi sata kuma ce ba a faɗi sannan in kamu ne DSS in kuna iya kama ba Bello ya kamata a kama Bello turji ya kamata a kama shi da kashin mutane yana nan yan jarida har zuwa suka suna hira da shi Bello turji da Halilu Sububu da Kacalla ku kama bakin ku wallahi ka su halaka ku da Kacalla da Basarake Ado Aleru